Barkanku da sake saduwa da mu a gidanmu mai tarin albarka. Wallahi ga dafa'in da ba kowane malami bane zai iya ɗauka ya baka shi, amma zan baka shi saboda manzon Allah. Wallahi ba kowane malami bane zai iya baka wannan dafa'in. Dafa'i ne wanda sai gawurtaccen malami yake iya yi wa kansa ma, to in ka daure kai wa kanka kuma duk girmanka, duk mulkinka, duk sarautarka, ko mun karantarka a shekaru ko a mu'amala ta rayuwa, in kai wannan sai kaga tasirinsa. Wallahi sirri ne na za'afaran. Ban san ko da yawa mutane sun san shi ba. Yana nan wani abu ne kamar turare amma ja ne, za'afaran. Shi abu ne wanda ko binne aka je aka maka, ko da a kabari aka je aka binne lamaranka, wallahi daga ranar zai kari. Ba binne aka ma ba, ko a ina aka je a wata duniyar aka je aka binne abu, in dai ka fara amfani da shi to zai kari. Mafi yawan binne da sihirce-sihirce da ake yi ana yin su ne a ƙarƙashin ƙasa. To ga sigar da za ka yi ka karya kowane irin binne ne. Za ka je ka samu takarda wadda ba ta da rubutu, parasol wadda ba ta da zane. Ana rubuta waradallahu allazina kafaru bi gaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziz. Du almajiri in ka ce rubuta ma wannan ya santa. Idan aka zo rubutun za a rubuta kafa 7 ko kafa 21 akan takarda. Ana yin takarda daban-daban guda 7.